wannan wajib ne. amirul mu'minin lai maka bai'ata maulaya imam ali na ce maka sa'a dai. Ina masu kira aƙini ni dan shi'a ne, akan sayyidina Ali kuce mini began ne, a zage da aibata ni kan alisa'a ne, ko zan mutu kan sayyidi Ali to shi kenan. amirul mu'minin lai maka bai'ata maulaya imam ali na ce maka sa'a dai. Alhamdulillah a yau na jaddada bai'ata, Imamu Ali igiyar ka yau na da maketa, ka yarda da ni da'iman imamu ka shelanta, kana tare da ni imamu to ai shi kenan. amirul mu'minin lai maka bai'ata maulaya imam ali na ce maka sa'a dai. Daukar shara'u da'iman na gaida ku, a kaunar alul kisa isan ba kwashe ku, Imamu Ali ku rike ina matukar son ku je ka gaba ɗaya ina kiran muku sa'a ne. amirul mu'minin lai maka bai'ata maulaya imam ali na ce maka sa'a dai. Salati Allah ka ƙara yi kaininka ga maulana shugaba jerin kyawawa, habibun zati ya so ka shi ne dacewa, a so ka bi ka hakika wannan tilas ne. amirul mu'minin lai maka bai'ata maulaya imam ali na ce maka sa'a dai. Amirul mu'minina ne maka bai'ata, maulaya imam Ali na ce maka sa'a ne. amirul mu'minin lai maka bai'ata maulaya imam ali